Kimiyya da fasaha a Musulunci. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha Musulunci daga gidan rediyon tarayya na Kaduna. Sunana Abba Zayan, kuma kamar kullum muna tare da alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri. Idan mai sauraro yana tare da mu a wancan sati, malam ya mana bayani akan sama jannati, yaya aiki ya aka fara tafiya sama jannati, da kuma mutanen da suka yi kokarin tashi tuntuni, wato shekaru aru da suka gabata. Yau wannan alhamdulillah shirin mu ne na 50. Allah shiga malam sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shiga malam, wannan shine na 50. Alhamdulillah. A hankali tafiya sannu na'am, kwana nesa. Wannan gaskiya ne. Na'am. Allah shiga malam, kafin mu shiga kafin mu ci gaba da shirin namu na wato sama jannati, bayan da muka yi magana kai bayani akan dukkan wanda suka yi kokarin tashi a gabashi da kuma yammaci. Yau za mu yi kokarin tattauna mai ko kuma akan shi kanshi ya aka fara tashi, da Apollo ne ko ya aka mutane suka fara tunani har aka fara tashin sama, bayan tashi sama aka fara zuwa wajen wata, da suwaye suka fara zuwa, da ya aka yi ma aka fara zuwa. Amma kafin nan akwai wata tambaya ko kuma ina ganin injiniya Umar, mun karbi takardarka ko kuma ce text ɗinka, injiniya Umaru Abubakar kawo Kaduna. Shi da turanci yayi, amma abin da yake kokarin ya ce shine bayan assalamu alaikum ya saurari shirin mu na kimiyya da fasaha sati 3 ko 4 da suka wuce. Sannan kuma abin da yake cewa malam akwai da kai bayani cewa taurari sun fi wata haske. Na'am. Wanda ya ce wannan abin da kai ya saba makaratun ko kuma ce hadisi na Manzala sallallahu alaihi wasallam, inda ke cewa Abu Zarri wanda ya ruwaito cewa ce musulmai da Allah ya kaddara za su shiga aljanna, za a rarraba su hawa har hawa 3. da turanci yana kokarin fassara ne, Allah shiga tumana. Na'am. Yace za a mataki 3 na wanda Allah ya kaddara za su shiga aljanna. Yake cewa na farko, na biyu da na 3. Na farko za a ga goshinsu, za a ga suna kyalkyali, suna haske kaman rana. Na biyu za a gan su hasken goshinsu kaman wata. Sannan na 3 kaman tauraruwa. A tunani ko kuma abin da yake nufi a nan shine, kaga rana haskenta ya fi na wata hasken shi da wannan hadisi ya fi na tauraruwa. Yana kokari ya jawo hankalinmu, kuma yi bayani akan wannan. Injiniya Umaru Abubakar kawo. To mun gode da wannan text da wannan injiniya ya aiko da shi. Mun yi maganar rana, ka sani. Hakika. Mun faɗi kuma rana da zafinta da haskenta da nisanta da ƙasa. Shi ne daga kilomita miliyan 149 zuwa miliyan 152. Nisan rana da ƙasa. Miliyan 100. Miliyan 149 zuwa miliyan 152. Amma duk da nisan nan akwai zafi. Muna ganin zafi da haske. A yanzu shi haske yake magana ma, shi injini. Na'am. Amma ga haskenta mai yawan gaske. Haka. Ɗaya kenan. Sannan mun yi maganar wata da nisan wata. Da nisan wata kilomita 300 da wani abu ne kawai, shi baya da nisa. Har na tambaya har na ce mutane suna tambaya tsakanin wata da tauraruwa ne fi nisa, ka ce tauraruwa. Na ce tauraro ya fi nisa. Kuma na ce tauraro ya fi haske. Haka. To shine shi injiniya yake cewa a wannan hadisin ai wata an nuna ya fi tauraro haske. Haka. To na taurari da ba da zama mun faɗa ba mu shigo a shirinmu na ba mun ce ba mu shigo ilimin taurari ba. Za mu shigo. Haka. To abin da yake shine nan a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hikimomi
da annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da shi, kuma ana muhataban mutane ne bi hasbi uqulihim, daidai hankalinsu da kuma abin da yake bayyana musu, musamman farkon da'awa islamiyya. Shi yasa ya Allah tabaraka wa ta'ala yake ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Na'am. Sana akwai inda ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. To annabi yana da hikimomi da hikiman da yake amfani da shi da salo irin na da'awa na kira ga mutane. Yana ma mutane maganan abinda hankalinsu zai dauka da abinda suke kallon shi a zahiri. Kasan mun sha bayanin nan albayanul mukhalif lil haqiqa. Wannan gaskiya mai saba ma hankali. Yawa bayanin da ya saba ma haqiqa. Hakikatan. To wannan irin shi ne a wannan hadisin da shi injiniya ya kawo. Wannan shine shi kuma wannan albayanul mukhalif lil haqiqa yana bangaren logic ne, fannin logic, mantiq. Ilimin mantiki shine ake samun wannan. To shi wannan na wannan hadisin shi ma irin wannan ne, amma shi ba albayanul muhalib lil haqiqa bane, wannan at-tashbihul muhalib lil haqiqa ne. Shi kuma wannan yana fannin ilimin balaga ne, fannin ilimin balaga, rhetorics. Na'am. Wancan mantiq, wannan balaga. Me bambancin mantiq da balaga? To wani fanni ne mai yawan gaske, amma wanda za mu shiga. Mantiq yana magana ta hanyar hikima, kawo abubuwa na hikima na wanda abin in aka kawo ko ba a kawo maka aya ba za ka ga abu ne mai kyan da lalle ka ɗauka. Misali kuma sannan zai jawo hankalinka sosai na ka ɗauki wannan abin ka kamar karin magana kenan wasu lokuta in aka ɗan yi wani magana da ta fitar da ita misali. Yawa. Na'am. Hikimance kenan ko? Hikimance. Na'am. Balaga kuma yana magana ne a fassarar ma'anoni da fassarar ƙayatar da ma'anonin da kuma fassarar yadda zai bayani ta hanyar da zai bayanin ma a yi kamance, ta hanyar da za a yi shi ne ake ce mishi tashbihi. Sannan wani lokaci a zo da shi da kuma kawo wasu abubuwa ta yadda za a kamanta su da wani abu ko a sanya su a wani layi na azanci. To shi ne shi kuma bangaren balaga. To wannan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi, at-tashbihul muhalif lil haqiqa. Kuma ana ce mata al-mudabaq al-mujaziya dun al-mudabaq al-haqiqiyya, ko kuma a ce al-bayanul khariji dun al-bayan ad-dakhili, ko a ce al-ma'ana al-qaribi dun al-ma'ana al-ba'idi. Duk yanki ne na abubuwa. To bari mu zo a tambayar nashi sosai. Yau dama in ce duk ka dawo ƙasa. Bari mu zo a tambayar nashi sosai. Duk wanda yake duniyar ƙasa idan zai kalli rana zai ga lalle rana tana da hasken da ya fi na wata. Hakikatan. Idan kuma zai kalli tauraro zai ga kuma tauraro yana da hasken da ya fi na wata yana da hasken da ya fi na tauraro. To amma a hakika tauraron ya fi wata haske. To hakikan ne ba a san shi ba, da yawa ba a san shi ba. Saboda haka kai da kake zaune a ƙasa bi ainihin mujarrada da tsuran ido with naked eye zai ga cewa wata ya fi tauraro haske. To me yasa haka? Ya ma fi girma za ka ga. Ya fi tauraro haske ya kuma fi shi girma. To me yasa haka? Dalili shine nisan kowanne daban yake. Nisan wata da kai inda kake a duniyan ƙasa bai wuce kilomita 400 ba. 300 ne da wani abu. 300 da wani abu. An ji wannan? Amma tauraro, duk yawan tauraron nan da kake gani ba tauraron da ya kasa rana nisa. To nawa muka ce nisan rana? Miliyan 149,500 zuwa sama. To ba tauraron da ya kasa rana nisa da mu, sai dai fiye da nisan rana. To Allah shiga wata malam. To kaga nisa ina zuwa daya. Zan dora ma sai ka yi ne. Na'am. To baka tunani ko kuma mai sauraro zai tare sai ce to in dai har tauraro za ta yi nisan haka ta yi hasken da take aiko tafi wata. Kwarai kuwa. Ai ma halittar su ma daban-daban ne. Na gode maka da wannan. Ai halittar ma daban-daban ne. Kaga kenan rana wata ya kasa nisan rana da kilomitoci masu nisa na miliyoyi. Miliyan 149
har da wani 100,000 da wani abu ya kasa. To amma kasa abin da suke cewa sai suna cewa rana, kasa wani lokaci can mun yi bayani muka ce rana ma star ake kiranta. To sai suna cewa the sun is the nearest star to the earth. Rana ita ce tauraron da tafi kusa da ƙasa, wato ta fi kusa da ƙasa duk da nisan ta ɗin. Ganin su sun wuce duk da nisan ta ɗin nan. Taurarin nan sun fi rana nisa. Sun fi rana nisa da mu. To tunda suna nesa da mu, hasken su zai zama dushi-dushi, kuma ba suna da girma ne kamar girman rana ba. Kowane kuma shi tauraro girma ne. Wani ya fi wani girma, wani ya fi wani haske. To halittarsu da Allah ya yi su fa. Su taurari an yi halittarsu da tsantsagoran wuta ne. Zafi. Taurari. Ai an halitta su da hydrogen da helium ne. Wuta kenan. Yawa. Saboda aka tsananin zafi ne. Zafin ma da suke da shi na taurari yana farawa ne daga degree Celsius 3,000. Kai. 3,000 zuwa 6,000 degree Celsius. Amma wata muka ce nawa? 107 yake fara. Kaga ba saboda ma har ka ce ba iya zuwa sai an sanya kayan na'urori. To su taurari zafi suke fitarwa sosai da haske. Amma taurari wanda yake daga gare su ne zafin da hasken ke fita, amma shi wata yana samun hasken shi daga rana ne sannan ya haska mana, kamar kyalli ne kawai ka haska gilas ya hasko maka reflection. In muka koma karatu to kaga Allah ta malam, ina son ka dora mu da karatun mu na da kai falakai kace akwai wanda suke fitar da haske da zafi kuma suna yi, su ne bangaren taurari. Okay. To amma wata bai wannan, saboda haka da yake ganin wata ya fi tauraro haske saboda yana kusa da duniyar mu ne, kuma ba ma shi ke fitar da hasken ba, shi ɗaukowa yake daga hasken rana ya hasko mana. Amma tauraro shi hasken nashi ne da Allah ya bashi yake fitarwa, amma saboda muna ganin shi mishi saboda tsananin nisan da yake da mu. To Allah shiga ta malam. To ina zuwa. Yawwa abin da nake. Za mu komo hadisin kuma. Yawwa hadisin. To sai hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wancan misalin sai yayi na wannan al-tashbihul mukhalif lil haqiqa, domin misalin da ake barawa da hadisin kowa ya fahimta. Da ya gaya musu cewan a hadisin shi ya ce ai tauraro ya fi wata haske, duk kafirai sai su ki yadda, har munafukai ma, saboda su ba haka suke gani ba. Na'am. To su ba haka suke gani ba, hankalinsu ba zai kai ga nan ba. Amma akwai hadisin ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani kuma da ya nuna hasken tauraron. Misali bari in kawo hadisin, yana cewa inna ahlad darajatil ula yarahum min tahtihim kama tarawna najma dali fi ufuqi samai wa inna ababakrin wa umar minhum an uman. Ya duba musnad abi yahya al-mausili ya kawo wannan hadisin juz'i na 3 shafi na 187. Yana cewa waɗanda suke daraja mafi girma mafi sama, to waɗanda suke ƙasansu suna kallon su kamar yadda kuke kallon tauraro wanda yake fitowa a can sararin sama. Kuma Abubakar da Umar suna daga cikin masu wannan darajar da hasken. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba wanda ya fi sayyidina Abubakar daraja. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna haka nan. Sannan sai sayyidina Umar. Saboda haka ana nuna wannan. To nan kuwa nuna jama'a da yawa ne. Jama'a nan kuma ba su kai darajar sayyidina Abubakar ba su kai darajar sayyidina Umar ba. Kaga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ma littafin Tahzibul Asar na al-Imam Tabari shafi na 251 juz'i na 3 shi ma yayi maganan tauraro din da irin hasken, yana nuna tauraro suna da haske. Yace wa ara annan najma allazi yusamma zahara summiya zaharatan li idaatihi wa safa'i nurihi. Al-Imam Tabari a littafin Tahzibul Athar shafi na 251 juz'i na 3 yana cewa ni ina ganin cewar tauraron da ake ce ma ta Zahara din nan, to ai an ce mata Zahara ne saboda hasken da take da shi, da kuma hasken irin pure haske, tsantsagon haske mai pure, me yadda ce pure da safa'u nur, pure wato tataccen haske wanda ba a ɗosa ne tare da shi. To kaga ya faɗi wannan, saboda haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane wuri li kulli maqalin maqamun wa li kulli maqamin maqalun.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya rika amfani da abubuwa ne ya faɗe su ta inda ya dace a faɗa sai a kawo, da inda ya dace a kawo misali sai a kawo, da inda ya dace a yanke wani abu sai a kawo shi. Duk abin da ya dace da da'awa haka yake. Allah tabaraka wa ta'ala ma haka yakan kawo hikima, musamman da'awa ta halaye, da'awa ta gyara halaye, da'awa ta wasu abubuwa. Inda aka zo wajen aƙida ne shine akan ƙaurafafa, a ƙallala, a nuna bai kamata a bauta ma gumaka ba, bai kamata a bauta ma ba sauƙi nan. Amma duk da hakan kuma akwai hikiman ciki. Wato a wannan in na fahimta injiniya, muna godiya kwarai da gaske saboda ya kawo hadisi kuma malam ya mana bayani akan wannan hadisin. Ma'ana anan ita ce akwai hikimomi na mantik da kuma balaga. To wasu lokuta akwai bayanai da suke fitowa amma suna saba ma hakika. Saboda kamar yadda kai magana kwanakin baya kake cewa rana, an ce rana ta faɗi, ina take faɗuwa. Amma dai kowa ya san cewa in yamma ta yi za a ga cewa kamar rana ta faɗi, haka yi wannan bayanin. Haka. To wannan ma a hakika shine tauraro ya fi wata haske. Amma a mujaza na yadda ake kallo, alma'anar ƙaribi, wata ya fi tauraro haske. Dalili kuma shine da dogon haske ne da ƙaramin haske. Wannan hasken shi kusa yake da mu, shi yasa muke ganin shi da hasken da girma. Wannan ko nesa yake da mu, shi yasa muke ganin shi dishi. Har wani yaka ce, ina jin malam kai ne kake cewa hasken da muke gani na tauraro miliyoyin shekaru tuntuni wannan taurarin sun riga sun yakan ɗauki lokaci kafin hasken ma ya zo duniya. Za mu zo maganan haske, kwarai kuwa akwai tafiya yakan ɗauki lokaci. Ai speed of light kenan kake magana. To speed of light da na hasken wata da na hasken rana ana ganin da misali hasken ba wata nake nufi ba, rana nake nufi, na hasken rana ana ganin da misali hasken rana za a dan rufe shi haka kama a kashe fitilla a ce an kunna shi. To kafin ya zo, in an kunna shi kafin hasken ya zo ƙasa sai ya yi minti 8 da sakan 9. Wato kamar ne a ɗauki ruwa a famfo. Samaniya da kayaka wa tus isaniya. A ce a kunna. Yawa. Kafin ya sauko ya zo har ya haɗu da ƙasanmu yana yin aƙalla minti 8 da sakan 9. Da duk da saurin speed ɗin. Duk da saurin speed ɗin haske da yake, kasan speed ɗin haske a kowane sakan ɗaya yana iya yin kilomita 186. Sakan ɗaya kyas ɗin nan. Ya riga ya kai. A sakan. To kaga sai ka ce 186 sau 60 shine minti ɗaya kenan. Ya yi wannan. Sannan so 8. Minti 8. Na minti 8. Sannan ga kuma sakan 9 da za a sake samun 186 so 9 kuma. To Allah shi gafarta malam. Duk wannan tsarin da muke, taurari, rana, nakan ji kamar yadda muke magana kullum, nakan tambaye ka al'arshi. Ana cewa littattafai sun nuna mana cewa akwai sama 7. Shin duk da ba mu zo wannan karatun ba, wani zai iya tunani ya ce kamar taurarin nan suna sama ta 1 ne ko sama ta 2 koko suna ina ne koko ba su ma kai al'arshin ba koko ya tsarin su yake. Very nice. Har yanzu duk taurarin nan ma suna nan a duniyar mu ne, ba su kai ma saman ba. Ba su kai wace sama ba? Ko saman ɗaya ba su kai ba. Ko sama ta ɗaya ba su kai ba. Wani abin da ake muna nan ne. Kuma dukansu an halitta ne don rayuwar mu na nan duniya. Me yasa Allah ya ce wa alamatu wa bin najmihum yahtadun din? Wa idhal kawakibun tatarar ga yana ya faɗa. Kuma yana daga cikin wa zayyana sama a duniya bi masabiha. Saboda haka duk gashi nan ana nufin duk wannan saman duka na duniyan ƙasan duniya sama ta ɗaya ne. Duk waɗannan da falakai da taurari da rana ana nufin an halicce su domin mu ne. Ba abin da ya shafe su da sama ta ɗaya. Sama ta biyu. Sama ta ɗaya da sama na biyu ni'ima ke gare su. To inda rana ya zo kuma ko wannan ni'iman kuma. To ko can ne kake cewa aljanna ne koko? Aljanna tana can fiye ma da sama ta 7. Kuma? Allah ke. Ai aljanna dabaqatun ne.
To. ne saboda haka sama ne can hama, saboda haka kaga akwai wannan. Wuta kuma darakatun ne ƙasa. Akwai wani abu da aka tunga turawa kwanakin baya, wani bayani ko wasu ne cewa ana ta gine-gine, ana ta nutso a ƙasa da wasu na'urori, inda ta kai ga ko zafin wurin ya kai ga injin din suka tsaya aka yi, sai aka cin ban sani ba ko mala ya taɓa jin wannan magana cewa ana ta raba abun a social media cewa ana ta gini da tura suna ginin haƙon wasu abubuwa har ta kai ga sun yi nisa, sun nutsa, sun kai inda zafin wurin da yake fitowa ba za su iya ba. Dama ƙasa tana da waɗannan. Na'am. Ƙasa har yanzu kimiyya bai iya kai a riƙa haka ƙasa a yi tafiya mai nisa irin yadda ake cillawa sama a yi tafiya mai nisa ba. Saboda irin halittun da Allah ya yi a ƙasa da yanda ya tsara. Akwai, za mu zo ai in muka zo maganan ƙasa. To. Akwai magma. Wani tuwon taɓo ne, tuwon taɓo mai zafin masifa. Ayyaci ne ake samun volcanoes. Lava din ana ce mishi baraki. Menene? Aman wuta na dutse. Aman wuta da ake samun aman wuta. Inda aka samu ta bule ta fito, in ya fito zai rika tutsatsawa ne sama. Kamar an dafa taɓo. Ya rika fitowa da gudun gaske. Lava. In ya fito da gudun gaske. Inda zai fito a wani gari ne ma ya cika watsawa, yana watsawa ko ina. In ya fito ya samu hasken duniya da iskar duniya, bayan lokaci sai ya daskare, ya zama dutse. To shine idan abin da ya fito nau'in dutse ne, sai dutse ya zama dutse. In nau'in tsibiri ne sai ya zama kamar tarin ƙasa, amma ga yanan ya zo ya haɗe ya zama kamar nau'in tsibiri. To wannan shine ta ƙasa yake fitowa saboda zafin da ƙasa take da shi. Wato halittun da ke ƙasa ba su a sama. Su kuma halittun mutane ba sa iya shiga ƙasan da za su daɗe suna cikin ƙasa saboda bukatan numfashi, bukatan haske, bukatan yanayi wanda zafi zai hana su duk waɗannan abubuwa. Shi yasa har yanzu haƙawan ƙasa ba iya kai ma wani tafiya mai nisa ba. Kasa ai can da muka yi ta magana na lokacin da muka yi magana Bermuda Triangle. Na'am. Muke cewa ai ma Atlantic Ocean inda muke magana wajen Honolulu da take ai kasan mu ne a duniyar Nigeria. Kware da gaske kace inda za a bula. Yawa to wa aka samu Yahuda. Kawai daga Nigeria ce ai ma yanzu kawai zai bullata America ne, kawai sai ya kasa kawai. Shikenan sai ya fito. To. Kaga har yanzu saboda ba za a iya ba, aikin huda kasa yana da wahala. Allah samu. Shine yasa ana cewa wannan development ne which is yet to develop. Sai nan gaba ke. Har yanzu ba iya, an dan yi dai abin da a iya yi. Shi ma Ubangiji ya ba da iko ana iya yi kenan. To amma yi abin da za a iya yi, amma inda aka tsaya an tsaya kuma ba. Kamar yadda za mu tsaya nan kenan yau. To Allah ya kawo. Lokaci ya yi. To shi kenan. Za mu naɗa wannan shirin. To bisa rawa nan ne za mu dasa a wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a wannan sati, sai in ce muna godiya kwarai da gaske ga injiniya Umaru Abubakar Kawo wanda ya yi tambaya, kuma na tabbatar bayanan da malam yayya sun gamsar. Injiniya Abubakar muna mishi godiya, muna tambayan shi shin belbela fara ce ko baka ce. To sai an jima mun bar mishi wannan tambayan shi ba. To Allah shiga tu malam, ai ba shi kadai ba, dan ya san belbela tana da farin gashi, amma an ce namun ta baki ne. To ya aka fige fa. Allah ya samu dace. Alkali Dr. Lawal Abdullahi Zaria, muna godiya kwarai da gaske, Allah shiga tu malam. A madadin Fatima Asabe Umar, muna godiya kwarai da gaske, da naga akwai Aisha Audu Bako da kuma Ahmad Alhassan Dan Kurmi, da dukkan wanda suka agaza a kawo mu sauraron wannan shiri. Ni ne naku Abba Zayyan, nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.